Assalamu alaikum jama'a. Sunana Mr. Abba wanda ka fi sani da dan ilu jarumi a masana'antar shirya fina-finai. Ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon godiya na gare ku masu kallon shirye-shiryenmu yawa da kuma mabiya shafukanmu na yaɗa zumunta. Ku yi haƙuri na rashin sakan muku ruwan to sai da mu bi a wannan satin. Muna nan muna ɗaukan duka shirin ne ta yadda za mu dinga sakan muku shi kowane sati ba za a ƙara samun matsala ba insha Allah. Sannan ƙauyen ma muna nan muna ɗaukan shi insha Allah za mu ci gaba sake muku shi kamar yadda muka fara saka muku shi a YouTube channel mai suna ƙauyenmu insha Allah ranar Juma'a. Sannan kuma za mu fara ɗaukan wani sabon shirin mai suna sirrin kyau sabuwar fuska na wanda za mu sake shi ne kai tsaye a YouTube channel ɗin mazaje ne. Na kai me za ka ce? Bacci ne ke ji jama'a. Muna da location ne ba muna gida bane ko ɗaki ko fado. Kun ga agogo? Ƙarfe 12 da dare ne. Yau shi in dare kawo mu. Ko kuna gida kuna kwanci kuna cin banza kawai mu gama muka ba ku kalla. Amma muna jin daɗin hakan fa. Ku ci gaba da kallo. Da ba ka kallo da ba za mu dinga yi ba. To dai suna Ashnawi bayan jarumi a masana'antar shirya fina-finan fim ɗin Hausa. Muna ba ku hakuri. Wasu fina-finan mu na kamfanin Kacalla Investment suna ta tafiya, wasu kuma na ɗan samun kuskure ne da ba ma kawo su a kan lokaci. Kamar fim ɗin mu ruhin tausayi an ɗan samu akasi da kuma ƙauyen mu, amma insha Allah daga mun dawo fa ba wani haƙurin da za mu karba ku. Aiki ne kawai da ci gaba. To da Allah ai ta haƙuri. Kuna ji? Ku ta haƙuri da mu. Bacci ne ke ji wallahi. Da kuma Malam Alifa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Babu abin da zan ce illa dai a ci gaba da shan Inabi. yawa. A wannan inabin kana ganin ba na ba wani ba. Ano wannan ai inabi ne. Zan iya tsinka. A'a wannan na yan kallo ne. Da tsinkewa. Ano wannan na yan kallo. Ai tsinkewa. Duk wanda ya je ya yi mene ma? Wai wani fim muke ɗauka ne? Muna ɗaukan fim ɗin Humaidat. Fim ne da kamfanin Isha Sharif Multimedia suke gabatar muku da shi, wanda za a fara sakan muku shi ne a YouTube channel mai suna Isha Sharif. Za a gaya muku rana da lokaci za a dinga sakan muku wannan shirin insha Allah. Sai ku je ku yi searching Isha Sharif, ku yi subscribing, ku danna ƙarar sanarwa da zaran an saka muku da zaran an saki wannan bidiyon mai suna Humaidat. Ni kace? Za ku kalle shi. Humaidat shi ne mai dogon zango. Humaidat ko? Ita ya ne ce Humaidat? Kai kuma tare kuna tare da Kacalla Investment. Family, one family, no fight. Na only people dey show. Gaskiya ne. Sunana Mr. Abba kamar yadda kuka sani. Don't forget, subscribe on our YouTube channels. Khalil Sayyid. Ya sunayen suna da yawa fa. Allah ku yi subscribing a YouTube channel ɗin mai suna tashar gargajiya. Sannan kuma akwai personal channel ɗina mai suna ɗan ilu. Za ku iya zuwa ku yi searching, ku yi subscribing, ku danna ƙarar sanarwa. Kai